To assalamu alaikum, sunana Abdulaziz Muhammad Sharif, ni ne play role din Mada a film din Bana Bakwai. A to idan dai har ka ji an kira sunan Mada, wani mutum ne a yankin mu na Hausa ko Arewa da yake da wani irin hali, zaka gan shi bai cika san shiga jama'a ba, kuma idan rashin kirki ya taso zaka gan shi a gaba gaba, amma ba za ka dauka zai iya ba. Akwai mata masu zaman kansu, me zai hana ba za ka zaɓi guda ɗaya ba? Idan ka ga dama ka maida ta tamkar mata. Ni da nake da gata, me wani amfani gata ta mu sakamakon lalacewa da ƙasar tamu take ciki? Ya ki kuma na gaji a nan, an bangace ka, kai abin da za ka iya mata.